a yi haƙuri, masu sauraro suna da buƙatar su samu wannan ilimin. To alhamdulillahi, waƙar dai da na san na fara yi wata waƙa ce da ake cewa ba za mu ki ɗan Aminatu ba. A wannan shekara ina jin ba zan manta ba, ya kusan shekara 26 kenan. Malamin Isani ice na yi ta, na zo ina yin ta kuma haƙi min gyara ma, ko in ce hayye min ta'aliki a ciki. Na'am. To akaram kallah, ko za a ɗan rera mana baiti 2 zuwa 3 mu ji tukuna dan wasa ta a mabuɗin kunne. To insha Allah, Allah ya sa ban manta ta ba. Insha Allah. To bismillahir rahmanir rahim. A cikin kasidar dai ina cewa ba za mu ki ɗan Aminatu ba. Bismillah rabbana sarki, ka ban ikon da zan ci gaba. Na rera yabo gurinsa Muhammadu manzo da haɗan babba. Ka bani sani, ka bani fusaha, in yi yaban da ba fargaba. Lamari in babu sunan Allah, ƙarshe nai ba zai kyau ba. To don haka ‘yan uwa ku sani, sunan Allah na sa a gaba. Shi ne ya halicci duk duniya da waliyai wanda sun kai gaba. Kamar Tijjani Jilani ɗan umma ban kisawo ka ba. Gaisuwa ta dole ne da yiwo ga sahabban ɗaha almujtaba. Abubakari na sa Umaru, Usmanu Aliyu mai jan gaba. Shine in an kaje yaƙi yake sare maki mujtaba. To kaji kaɗan daga cikin wannan. Masu sauraro ku ji wannan gwarzo. Alhamdulillah, Allah ya ƙara taraki. To masu sauraro, kuna sauraron wannan shiri mai tarin albarka daga gidan rediyon Garanti hasken al'umma, kuma wanda zai nemi wannan shiri a Google bangaren Play Store, insha Allah ya nemi akwai wannan shiri gaba ɗaya zai iya nema kuma zai samu cikin yadda Allah. Muna fatan Allah ka ƙara mana taraki da liɗifi na ƙaunar ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To akarmukallahu, wace kasida ka rubuta wadda ka san wasu sha'iran sukan ɗauki mu'jiza ta ma'aikin Allah, wasu su ɗauki sassan jikinsa, wasu su ɗauki saƙon da Allah ya aiko shi, wasu su ɗauki wato kyautarsa, wani su ɗauki hannun baiwarsa, baiwar da take jikinsa, wasu kuma su ɗauki irin kawaicinsa sallallahu alaihi wasallama. To akarmukallahu, a kamar waƙen shugaba a wani ɓangare ka wawwaƙe, ko ka haɗa su ne ko ka yi aji? To alhamdulillahi, irin wannan ajin malamai ne suke yi. Ka ɗau wani ɓari na manzan Allah, kamar Allah ya saka Usman mai dubin isa, kaga ai ya waƙe idan manzan Allah. To irin wannan sai mai ilimi. To amma tun da mu almajiranku ne, akwai malam magaji shi kuma da ya gashin almustafa a sunanta tafin baiwa. Ya yi tafin baiwa kuma ya yi gashi. To ai shi wannan nake so, irin wannan. To gaskiyar magana, ni dai a irin tsari na ban yi wannan ba, amma ina da